makale mata karfen kafa. Yan uwa duk wanda ke bukatun ya ga abin mamaki, Allah ya haɗa wannan sirri ta mallaka. Ina tabbatar muku da Allah, wallahi in har mallaka ne ko mace ko namiji ake bukata aka haɗa wannan to an yi fa abin da ya dace fa. Sannan kuma za a samu abin da ya dace. Wayansu sun ji daɗi, wayansu ba su yi ba, balantana ma su ji daɗin. Wayansu kuma sun yi wayansu rashin samun nasara akan wayansu sai ya sare musu gwiwa akan yin wannan. To in kai kana da rabo, in baka yi ba karfin rabo a tattare da kai. Duk wanda zai fahimta ko ya saurari abin da aka faɗa ya aiki da shi, in har na da bidan hakan ko kuma matsalar shi ta danganci irin wannan abun, to albarka manzo Allah da yake karfin yakinin zai samu abin da yake bukata. Billahi azimu ba za ka yi wannan sirrin Allah bai saukar da ijaba a cikin aikin ba. Saboda aikin yana tafiya da karfin yakini tsakaninta da ubangiji. Saboda ma kana Allahu, ina za ka Allah, ina ka nufa Allah, me za ka yi Allah, komai kake Allah, komai kake Allah, ina za ka ji Allah, me ka sa a gaba Allah, komai Allah. Sai ga Allah yakan taimake ka, sannan kuma yakan karfafa ma gwiwa akan duk wata mu'amala da za ka yi ko kuma ka sa a gaba. Shi wannan sirrin yanda yake gashi nan, wannan sakandamin da kuka gan shi duk sai a zana shi haka na cikin takarda. Yanda aka zana aka sa abin tsakiyar nan, to a saman shi sai ka sa sunanka, wala Allah mace ne wala Allah namiji. In har ka tabbatar ka yi mallaka 1, 2 zuwa 7 ko 5 baka samu nasara ba, to da Allah ka aikata wannan sirri. In ka aikata ba wai abin da muke faɗa ne zai kwadaita ma yin aikin ba, a'a karfin rabo ne zai sa ka ɗau aikin ka yi. Bijaya sidil wara daga kan mace zuwa namiji. Wannan ba wai irin gama garin sirrika bane da ake fito da su ko ake ba da su ko kuma ake yi wa wayansu. Wannan ko da kana da kuɗi ko wanda zai yi ma din ya saka ko kuma yana tare da kai, Allah sai dai rabo zai sa ya yi ma, ba wai kawai wani abu ba ko kuma abin da zaka bashi, ko kuma ba wai kwadaituwan sirrin zai sa ka yi ba. Karfin rabo da samun nasara shi zai sa a yi wannan sirrin. Akwai wata baiwar Allah da ta tambaye ni, ta yi ayyuka irin wannan makamanta domin ta gyara gidanta, ta gyara alakanta da mai gidanta don ta ga akwai matsaloli da dama. Dan mata bayanin wannan sirrin na ɗauka na bata, sai addu'a da fatan alkhairi da kuma godiya ya shiga tsakanina da ita. Domin akan wannan sirri ta ji daɗi, ta samu mafita, ta samu kwanciyar hankalin da a shekara 10 zuwa 15 baya bata samu a tare da mijinta ba. Wannan kwanciyar hankalin da zama lafiyan ya ɗauke mata, a yanzu kuma shi ta samu sakamakon amfani da wannan sirrin. Ta mai kyautan kuɗi wanda na yi mamakin samu wannan kyautan daga gare ta, tana mace. Wallahi saboda har kyautan umara hida aka mata a ta dalilin wannan sirrin da in faɗa muku. Kuma billahi al'azim hida ta rantse min da Allah, nace karki yi min ƙarya ki faɗa min amfaninsa domin in ji daɗi ni da na baki sirrin. Ta ce mallam ai ba zai yi maka ba, kai da ka taimake ni, in ban faɗa ma ga ruwan da na samu a ta dalilin taimakon da kan ba, me amfanin samun nasarar da na yi. Gwara in faɗa maka ma ka ji daɗi kuma a taimaka ma wa'yansu da shi. Na ce to ga 'yan uwa da suke bibiyan mu, ma'abota bibiyan mu yau da gobe masu makamantan irin wannan matsalan, su ma ba za a zo a musu bayani su amfana da wannan sirrin. Kuma yanda kuke gani a rubuta sakandamin, a sama ka sa suna, a ƙasa a sa sunan wanda ake so mallaka a rubutu. Za a ɗauka a sha. In aka sha da niyyar an mallaki wani, Allah jiyo ma da hankalin wani gare ka, sai a ɗau wannan lemun tsami, za a samu lemun tsami ƙwaya 3 kullum. Yau za ka ɗau ɗaya ka tsaga shi gida 2. Ɗaya ka shafa a goshinka, ka dinga murza shi a goshinka, rabin ma'ana rabin a dinga murza a goshi har ya ƙare. Rabin kuma akan cinya, ko mace ko namiji. In har ka taɓa yin aiki na mallaka da ya kai 10 ko 7 baka samu nasara ba, to ka aikata wannan. Albarkan sayyidul wujudi Allah zai sada ka da nasara. In har ba za ka iya rubutu ba, in har sakandamin zai karantu ma, to ka karanta shi. In ka zo wajen mimun sai ka ambaci sunaye, sai ka wuce sai ka je wajen wani mimun ɗin ma ka ambaci sunayen da niyyan karatu. In ko ba za ka iya ba, ka sa shi a allon ƙarfe, sai ka ɗaura hatimi, ka ɗaura sunaye da Allah kai lazimin shi da niyyan kana matsa mai lemun tsami akan allon, tana ci da wuta kana lazimin wannan sakandamin. Albarkan sahihun mujarrabun, albarkan sahibul husn wal jamali, albarkan la ilaha illallah muhammadur rasulullahi. Allah zai nuna ma ijaba da kuma iko akan wannan sirrin. Albarkan annabi da Qur'ani, Allah zai nuna ma tasirin Allah, tasirin addu'a, tasirin sakandamin. Allah zai bayyana shi a daidai lokacin da kake aikatawa, ko kai samu biyan bukata a lokacin da kake, ko kuma kana kammalawa. Albarkan manzo Allah. Sannan kuma mata suna rubuta shi akan kujera da niyyan haka, a zauna a kai, sannan kuma a wanke a yi amfani da shi a sha wajen jiyo da hankali wanda ya guje ka ko ya guje ki ko kuma ya nesanta da kai. Allah yakan jiyo da hankalin mutum cikin gaggawa. Wannan sahihun kuma mujarrabun, wallahi azim karfin rabo ne ya sa aka fito da shi, kuma shi zai ba mu masu rabo dama amfana da shi. Allah ya yarda. Mu ne kowa fatan alkai.